Wai ko yaya ake yin manual funding? Ina mamaki. Sai user sai ya turo min kuɗi a account ɗina, a bank account ɗina ko Opay ko wani abu, sai in je in sa mishi kuɗi. Na sa mishi kuɗi amma kuma sai kuɗin sai su yi doubling. Misali ya turo min 1,000 sai kawai in ga kuɗin sun zama 2,000 a wurin shi. Wasu ma har sai users ɗin sun zo sun yi alerting ɗina. Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allah za mu tattauna ne kan yadda za ka yi funding ma user kuɗi ba tare da kuɗin sun yi doubling ba a VTU website ɗinka, especially idan kana using data upmate software. So da fari dai kun ga kamar yadda kuke gani ga ni a admin dashboard ɗina, sannan kuma ga ni a inda aka sa credit or debit user. So zan sanya email ɗin user ɗin, idan na sanya email ɗin user ɗin sai in yi crediting ɗin shi. Idan nayi crediting ɗin shi sai in sa yanayin kuɗin da zan sa mishi misali. Nan kuma sai in sa dalilin da zan sa kuɗin, misali manual funding ne. So da na sanya kawai sai in sa update wallet. So da na yi kuɗin zai shiga. Kamar yadda kuke gani an sa operation successful, account credited with 2,000 naira. Old balance da 0 naira ne, yanzu kuma ya koma 2,000 naira. So ya ake kuɗin suke linkawa misali. Issue ɗin shi ne idan ka yi sa kuɗin especially da wayan hannu, ka je browser ɗinka, ka shiga admin ɗinka ta browser ɗinka, ka sa kuɗin. So idan ka gama kamar nan yanda na gama sa kuɗin sai kawai ka fita. Ka cire browser ɗin, ka je ka gama yin ayyukanka ba ka daɗe ba sai kawai ka dawo ka ƙara shiga browser ɗin, ƙila za ka sa ma wani kuɗi ko za ka duba ko meye da wacece dai da sauransu. So lokacin da ka dawo za a baka wani rubutu cewa ka yi resubmitting. Are you sure you want to resubmit this request? Let me see. Kun ga idan na yi reloading, wannan rubutun resubmit the form. Kun ga an ce the page you are looking for, use the information that you entered. Returning to that page might trigger a reception of any action you took there. Do you want to continue? Kana sa wannan continue ɗin ko a wayanka ta hannu ko a system ɗinka. Idan mafi yawanci wannan a wayanka ta hannu, idan ka sanya ka fita browser in ka dawo wannan information ɗin ne kaɗai za a baka, ba ma ka ganin wannan page ɗin. Wannan page ɗin na credit or debit user ba ka ganin shi, wannan information ɗin za a baka. Da ka sa continue zai lura. Idan kun lura da old balance ɗina 0 ne, yanzu kuma ya zama 2,000, ya zama 4,000. Kuɗin ya yi doubling. So a sa kana shigowa kai resubmitting sai ka ƙara fita ka je kai wani abun, ka fita daga browser ka dawo. Kana dawowa za a ƙara baka wannan request ɗin. Idan har ka latsa wannan continue ɗin, haka kuɗin za su yi ta doubling. So abu mafi muhimmanci shi ne idan ka tashi, abu mafi sauƙi shi ne kana gama sa ma user kuɗi. Kawai ka je wani wuri nan ciki, ko dai ka koma dashboard ko ka je subscribers ko ka je sales analysis ko ka je email, ka dai latsa wani wuri. Sai ka latsa sannan sai ka fita browser ɗin ko kuma ka yi login out daga admin dashboard ɗinka gaba ɗaya. Shi ne abu mafi muhimmanci. Insha Allahu nan za mu tsaya a wannan bidiyon. Idan kuna tambaya kan VTU service, ku min comment a wannan bidiyon da tambayan da kuke da ita. Insha Allahu zan ɗauka zan yi bidiyo a kanta. Na gode ƙwarai da jimirin saurare. Kada ku manta, kada kuma ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar yin subscribe, ku yi liking, ku yi comment, sannan kuma ku yi sharing videos ɗin nan. Na gode ƙwarai. Mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah.